للصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادته الدنيا هدى وفعالا ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي ما سؤال البركة ما سكلنا وانا تامو من البركة تشمو نا أفريقيا TV3 دا كلهم muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake hada ma cikin wannan darussan da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shahi takaitattun bayanai dangane da tarihin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau sahabin da muke so mu dan ka bayani akan shi ko kadan daga cikin rayuwarsa shine sahabi mai suna Suraqah ibn Malik. Suraqah ibn Malik, kafin mu zo kadan daga cikin tarihin shi, mun san cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, mushrikan Quraysh, larabawa na Quraysh da ke garin Makka ba su san lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka ba. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita ba wanda ya sani da shi da abokin nasa wanda shine ko sahabin nashi wanda ke kusa da shi ko da yaushe as-Siddiq, Abubakar Siddiq. Labari da ya zo mu Qurayshewa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya bar garin Makka, ba su san inda za su saka wani su. Abin mamaki, taya mu da muka aje kabilu nawa su je su zamna su yi gadin bakin gidan shi, sannan kuma mun aje mutanen da za su rinka kwalan mana a cikin gari, masu kula da masu fita da masu shiga, a ce kuma har ya hita ya bar garin Makka, ba su san inda za su saka kansu ba. Kawai suka tashi suka yi ta zuwa nema, suna nema ko ina a cikin garin Makka, da suka tabbata lalle baya a gidan shi. Har ma suka je gidan Abubakar Siddiq. Abu Jahal da ya je gidansa ya yi sallama, diyarsa ta fito ta tambaye shi ina baban, ta ce bata sani ba. Nan ya hidda hannu kawai ya mare ta, har an kunnan da ke cikin kunnanta ya faɗi. Da jin haushi suka fito suke ta nema, a ƙarshe suka ce to garin Makka bai isa ba, bari mu kama hanyar Madina, domin mun san ba inda zai je in ba Madina nan ba. Tunda mun ji sauran sahabban nashi da suka rige shi hijira Madina suka tahi, saboda haka bar mu kama hanyar Madina. Haka Abu Jahal da sauran runduna na mushrikai na Qurayshawa Makka suka hito suka kama hanyar zuwa neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su zamanto su hana shi zuwa ko su kashe shi ko su cutar da shi, dai ba za su bari ya tayi can ba, tunda in sun san idan ya je can Madina zai yi ƙarhin da suka san cewa zai zo ya murƙushe su, domin su da kansu sun san wannan addini da yake kira zuwa gare shi addini ne na gaskiya. Sun san kuma akwai ranar da za ta zo zai mamaye dukkan wa'annan wuraren da suke. Jenan dan kokarin haka su hana wannan abun suke kokarin neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kogon da yake a ciki da shi da sahabin nashi Abubakar Siddiq, suka kai daidai wurin suna nema. Har Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗayan su zai kalli karkashin kafafunsu wala da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma Abubakar ai karka damu da wa'anda suka zamanto su bi Allah subhanahu wataala shine na ukun su, bi ma'ana Allah ba zai tauzatar da mu, Allah kuma ba zai ba su ikon su gan mu ba. Abu Jahal yake cewa wallahi na san wannan mutum, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan kusa gare mu kuma ta ba mamaki ma yana jin mu, kawai dai yayi mana sihirin nan nashi ne da ya saba yin mu mutane, dan shi ne ba ma gani shi. Su da kanshi sun san manzo Allah yana kusa gare su, amma Allah bai ba su ikon ganin su. Bayan sun dawo a gida ba su bar wannan zancen ba na cewa kawai sun alluhe manzo Allah ya tayi shikenan, a'a sai suka sanya kyauta cewa duk wanda ya kawo manzon Allah da rai ko ba rai za a bashi wannan kyauta. Kyautan shine me? Sun sanya mafificin abin da Laraba suka fi so a wannan lokacin, raƙumma 100, raƙumman ma wanda suka fi kowane irin raƙumma daraja. Kamar misali a ce wannan zamani namu motocin da ake hawa na alfarma, wadda ta fi kowace mota girma da kuma tsada, a ce an sa motan nan
100 duk wanda ya kama mota ya samu kaza za a bashi mota irin wannan kalar 100. Haba yanzu da mutane talakawan Makka da wanda ke kusan ƙauyen Makka da sauransu kowa yana so ya shiga wannan neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya samu wannan kyautar da aka sa. To yanzu za mu fara bayani akan wannan sahabin da muke so mu yi bayani akan shi kafin ya musulunta, shine Suraka bin Malik. Suraka bin Malik ya zamanto yana zama tare da wasu a wata rana cikin wani majalisi. Kawai sai labari ya zo musu cewa ai Qurayshawa sun sanya babban kyauta cewa duk wanda ya kawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da rai ko ba rai to yana da kyautar rakumi 100. Ba Suraka bin Malik da ya ji wannan labari a cikin zuciyarsa kawai bai nuna musu irin yadda ya so ya hita kawai nan take ya fara nema, sai nuna cewa kai wannan abun da wuya. Sai ya sanya waɗanda ke cikin majalisa ma ya sanya musu kawai don saboda hankalinsu ya kwanta kan cewa kai da wuya a samu wannan mutane abinda Quraysha da kansu suka yi ta nema. Bayan sun wahala sun san da ba zai taɓa yiwa mu same su za su zo su sa kyauta, mutane suka ce haka nan ne haka gaskiya ke. Ashe shi yana nufin ya kwantar musu da hankali ta wannan waje dan kar wani ya hita ya je ya neme su ya samu wannan kyauta shi bai samu ba. Sai da aka jima mutane sun fara mantawa kawai sai ya kama hanya ya hita ya shiga cikin gida, ya umarci iyalinsa ta taba wannan bayan da suke da shi su hitar da abin hawan shi, dokin shi da kuma mashin shi da abu makamman nashi a hitar musu da shi wajen gari dan kar a ga ya hau doki da kuma ya dau makamai a ce Suraka ina zaka. Haka suka hita waje suka kai mai wannan makamai, kuma ya zama to Suraka mutum ne wanda ya iya doki sosai, yana daga cikin mayyan mayaka na Larabawa. Ya hau abin hawansa ba tare da kowa ya sani ba, ya sulale ya hita. Yake ba da labarin cewa yace wallahi tun da ya hau wannan dokin ganinsa ya daina gani, wani duhu wani irin abu ne hazo yake gani, dokin ma baya ga hanyar da kyawu, amma haka ya dage shi dai yana so ya samu wannan kyauta. Bal kafin ma ya fara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu rawayo yana cewa ma dokinsa sai da ya durkusa so biyu baya son tashi, da kyar ya tayar da wannan dokin nashi, har sai da ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba manzo Allah can da shi da abokin nashi sahabi. Kafin ma ya hita wani ya shigo ma a cikin majalisan nan sai yake cewa da ya ji labari ai an ce duk wanda ya je nemi manzo Allah da shi da sahabin shi akwai kaza. Sai kafin Suraka ya hita mutunan ne yake cewa kai ni fa na hita dajin nan na ga wasu mutane ga alamun ka a tayi wa'annan mutane su ne. Suraka sai ya san cewa lalle wa'annan mutane su ne manzon Allah da shi da wanda sahabin nashi Abubakar wanda ake nema, amma dan kar wa'annan mutane su reda ko su hita su yi su neme sai ce musu wa'annan ai wasu daga cikin kabila kaza ne wa'anda raƙuman su suka bake kwanakin baya suna neman raƙuman da suka bake nasu. Daga nan kawai dan dai kwantar musu da hankali ai raƙuman nasu ne da suka bace ba su gansu ba, saboda haka ba wai su wa'annan bane, kawai ya hita kama hanya har sai ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ya kusa gare su kawai sai kenan sai dokin nasa ya kife a kasa, ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mishi Allah ya hidda shi cikin ga hali da yake. Manzo Allah ya roƙa mishi wanda ya dokin hita, haka kuma ya ƙara bin su manzo Allah sallallahu alaihi har sau 3. A ƙarshe ya tabbata cewa lalle wannan mutum da nake so na nema na kama ko da rai ko ba rai na kai mu Quraysha, ya tabbata cewa wallahi wannan mutum babban mutum ne kuma lamarin shi na da abin al'ajabi, kuma mutumin nan manzancin da yake cewa shi manzo ne to tabbata haka ne. Ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ni abin da nake so gare ku, ni dai ba zan taba bari wasu su kama hanyar nan za su zo neman ku ba, amma ina so ku mana alfarma guda, domin na san wannan addini naka ya manzo Allah sai ya yada duniya gabaki daya. Abin da nake so lokacin da addinin ka zai yada duniya baki daya, ina so idan na zo wurin ka kai min kyauta. Manzo Allah ce wannan ba matsala, in dai zaka kare mana sharrin wannan Quraysha kar su bi mu, yace wannan ba matsala. Manzo Allah ya umarci Abubakar Siddiq ya rubuta mai cewa lalle mun dau ma alƙawari duk lokacin da ka zo ka same mu wannan abin Allah ya mana buɗi to mu kuma sai mun cika ma wannan alƙawari. Ya ɗauki wannan littafi ya kawai ya koma mazamnin shi. Mutane da ya zo wurin su suka nan ga ce Suraka a ina ka fito, yake faɗa musu inda ya fito. Duk wanda yake zai je sai ya ce musu kai kar kuma ba kanku wahala, saboda wannan mutum ba yadda ba a yi ba, an yi ta nema ba a gan shi. Ni kan kaina ma hitar nan da kuka na yi ɗazu na je neman shi ne kuma ban same shi ba, na yi duk dajin garin ga na bi shi ban same shi ba. Shi kenan mutane suka daina bin su, sai lokacin da ya tabbata cewa lalle
bayan an yi kwanuka da kwanaki ya tabbata cewa lalle yanzu manzon Allah ya shiga garin Madina, to lokacin ya ba mutane labari ai ga abin da ya afku da shi. Qurayshawa suka yi ta tsine mishi, suka yi ta fushi da shi. To haka Surakat bin Malik ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo Madina an yi yaƙuƙan da ake yi har lokacin da aka zo buɗe garin Makka. Surakat bin Malik yana garin Makka lokacin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo buɗe garin Makka, mayyan Qurayshawa da ke cikin garin Makka duk tunanin da suke wanda basu musulunta ba, ai manzo Allah zai dau fansa irin cutarwa da suka yi mishi da shi da sahabban shi da kazafi da sharri da komai. Manzo Allah sai ya ce musu izhabu fa antum mutalaka, yace ku je na ƴaƴanta ku ba wanda za a dauki fansa akan shi. To wannan abin yasa daga cikin dalilan da yasa Surakat bin Malik ya zo ya musulunta. Surakat bin Malik ya shiga cikin musulunci, ya bayyana musuluncinsa, musulmai suka yi murna, suka yi marhaba da lale da shi. Ashe shi bai manta wannan takardar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mishi ba akan cewa duk lokacin da aka samu yalwa a cikin musulunci to zai yi mishi kyauta. Ya hiddo wannan takarda, yake da kyar na samu na shiga na isa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, na bashi wannan takarda. Manzo Allah ya yi umarni akan cewa a bashi dukkan wa'annan kyaututtuka wa'anda ya yi mai alkawali da shi. Bal daga cikin alƙawalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi, ya yi mai alkawali zai bashi kayan ado na sarkin Kisra. To lokacin Surakat bin Malik yake mamaki, kayan adon sarkin Kisra, kama a ce agogon shi da sauransu da zobe, yake mamaki a wannan lokacin. Domin Kisra ya zamanto da lokacin da manzo Allah ya gaya mai wannan magana, babu wani masarauta mai ƙarfi, babu wata daula mai ƙarfi da kowa na jin tsoronsu da sharrinsu kamar Kisra a wannan lokacin. Kama a ce wanga zamani namu wata daula babba wadda yanzu kowane duniya duk ita ake tsoro, misali sai a ce maka ai shugaban wannan daulan, shugaban wannan kasar za a baka agogon shi da kayan abin, sai kai mamaki ta yama. Surakat bin Malik ya kai zamanto lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya yi wani irin baƙin ciki da jin haushin da yake bai taɓa yin irin shi ba. Yake lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, har ma ana yi ta bashi hakuri da kuka da ba abin da bai yi ba, har yake cewa yanzu wanda na so na kashe shi dan a bani waira kuma 100 shine ya rasu yau, wanda matsayin shi a waina yanzu wallahi da za a bani dukkanin abin da ke cikin duniya, wallahi dukkanin wa'annan abubuwan ba su kai matsayin daidai da akahin hannuwansa ba. Saboda haka Surakat bin Malik ya zamanto ya ji haushi da irin, bai ji daɗi irin rasuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar Siddiq ya kama khalifanci. Bayan Abubakar Siddiq ya kama khalifanci, Umar bin Khattab ya zamanto shi ma ya kama khalifanci. Lokacin Umar sai Allah ya ba musulmai sa'a, suka bude wannan garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mara bishara cewa za a bude wannan garin kuma za a baka kayan ado na wannan sarkin Kisra. Da aka bude wannan gari na Kisra, sai aka turo ma Umar bin Khattab humusi na ganimar da suka samu. Daga cikin wannan humusi akwai wannan kayan ado na wannan sarkin. Umar bin Khattab sai kira Suraka ya bashi, yayi ta kuka, ya ga cewa ga yau Allah ya cika bar wannan gurin da manzo Allah ya dauka yayi mar, gashi na yau addini ya cika ko ina. To wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi da koyi da wannan sahabbai. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu da ku baki daya. Anan zamu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت
وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال.